Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku masu saurare a cikin wannan ƙayataccen labari namu mai suna muguwar ƙawa mai ƙwacen samarin ƙawaye. Ranar gidanmu a cike yake da mutane ana yin bikin 'yar kishiyar babarmu. Gashi budurwata ta takura min, ita kawai so take yi na cita. Kai, ƙarshe har gidan namu ta zo. Da ita bata yarda ba, ta ƙi yarda, saboda na saba cinta a ɗakina a cikin gidan namu. Sai da ta zo ta ga ɗakin nawa a cike yake da mutane da baƙi, sannan kuma to ita koma ina ne mu je. Sai na kira abokina Elboy a waya. To da yake normal ne shi ma idan ya haɗa kacansa ne yake kira. A take ce ba matsala. Sai na cicciɓe ta muka tafi ɗakinsa. Ashe ai kuwa da rabon na haɗu da muguwar ƙawa mai ƙwacen samarin ƙawaye. Zuwa muke da wuya, shi dama gida ne guda ya kama haya, a nan yake cin karensa babu babbaka. Da shigar mu cikin gidan, da yake irin ɗaki ne mai a haɗe da room and falo, sai na fara shiga falo. Ai buɗe labulen da zan yi ke da wuya, me zan gani? Habawa, kawai sai ganin mace na yi ita kaɗai akan kujera ta yaye zani. Sai faman zura yatsanta take yi a cikin durinta, tana wani limshe idanu har da wani ɗanyin ihu. Na kalle ta na ƙara kallanta, a zuciyata na ce kutume lesi, ga ta mace iya mace. Sai na ɗanyi gyaran murya. Habawa, sai ta ankara, ta yi firgige ta tashi ta zauna. Amma da ta kalle ni kuma ko a jikinta kamar babu abin da take yi. Na ce Elboy fa. Kafin na rufe bakina sai gashi ya fito daga cikin toilet. Ashe ban ɗaki ya shiga. Sai na juya na shigo da budurwata. Tana shigowa ai sai ji na yi tana cewa, wa zan gani kamar Billy? Sunan budurwata kenan. Ita kuma sai ji na yi ta ce, muguwar dama kina nan ashe. Sun san juna, ƙawaye ne ashe. Sai muguwar ƙawa take tambayar budurwata, waye wannan? Ita kuma sai ta ce saurayina ne mana. Sai na kalle su duka su biyan. Na ƙara kallon budurwata. Sai nake nuna mata ɗakin da za ta shiga. Bayan ta shiga ni ma sai na bi ta. Shi kuma Elboy ya shiga kicin a daidai wannan lokacin. Ai juyawar da zan yi kawai sai ji na yi an rungumo ni ta baya, har da riƙo burata. Muguwar ƙawa ce ta rungumo ni. Take cewa na san kaga abin da nake yi ɗazu, don haka ku gama ina jiranka. Ina nan ina jiranka. Har da wani min kiss a kumatuna. Ina shiga ɗakin na tarar da budurwata a zaune a gefen ƙatuwar katifar da ke cikin ɗakin. Ta taso ta rungume ni, ta fara shafa ni. Na kalle ta na ce wai da bikin ma ba za a yi wa mutum uzuri ba. A gaskiya tun da kin ga hidima ake yi, kar a neme ni a gida a rasa. Ruwa ɗaya za mu yi shaf shaf. Sai ta ce to shikenan ba damuwa, na yarda. Ba tare da ɓata lokaci ba na tuɓe, ita ma ta tuɓe. Na fara lallatsa nonuwanta, ina ɗan tsotsa. Ita ma ta kama sandata, tana mulmula min ita. Ina tsotsan kan nonuwanta tana yin wani ɗan ihu kaɗan. Yawwa, a take na hau kanta, ta saita sandata cikin dorin. A hankali na fara zirawa. Ita daɗina da ita a koda yaushe cikin ni'ima take. Ga ta da daɗi malam. Idan ina cinta, har numfashi na wani ɗaukewa yake dan daɗi. Zirawa nake, cinta nake. Can sai na kawo. Sai na ce yauwa kina ji? Yanzu zan raka ki samu abin hawa. Ya kai ki ni zan dawo, za mu koma tare da abokina Elboy a mashin ɗinsa. Zuwa dare sai mu waya. Ta ce to shikenan ba matsala. Ta shirya muka fito. Elboy ne a falo. Ya ce toya. Na ce zan raka ta in dawo yanzu. Ya ce ok ina jiranka. Ina dawowa Elboy yake faɗa min sai ka shirya ɗibar wata garar. Dan muguwar ƙawa ta faɗa min komai. Sai nake tambayar shi to tana ina? Ya ce ai tana jin motsin fitowar ku ta shige toilet saboda ƙawarta. Ta ce wallahi ka yi mata kuma sai ta kwace ka. Ni kuma babu ruwana, dan duk abin da yarinyar nan take so kawai a bata a huta. Kafin ya rufe baki sai ga ta fito daga ban ɗaki. Ta kalle ni ta ce saurayin ƙawata yau ka shiga ko mata, don haka kawai ka taso mu shiga daga ciki.
Kar a manta a danna mana subscribing domin jin cikakken labarin yadda ta kaya tsakanina da muguwar kawa mai kwacen samarin kawaye. Mun gode.